Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai saurare a yau Asabar wanda ya daidai da 8 ga watan 7 na shekarar 2023 kamfanin dillancin labaran Hausa na Tambari Hausa News 24 ta karrama mabiya shafinta na Facebook wanda aka fi sani da Top Fans. Idan masu biye da mu ba su manta ba, mun yi alkawarin karrama wanda suka fi kowa yawan bibiyar mu. Yi mana comment, like da sharing. Har ma da wanda suke mana fatan alheri da shawarwari a yaushe. Sunayen wanda suka samu satifiket ɗin karramawar a yau su ne adadinsu ya kai 27. Sunayensu su ne kamar haka. Na farko akwai Mustapha Ibrahim Maye da Awwal Ahmad Ɗawainiya, sai kuma Suraja Hussein Kwajali da Muhammad Awwal Maude, sai kuma Badaru Abdullahi Yalwa da kuma Ramata Haruna Jos, sai kuma Idris Garba da Comrade Abubakar Sadiq, sai Muhammad Arabi da Abdullahi Rabi'u da Umar Faruku Abdullahi Kankara, sai kuma Atamfa Bici da Ustaz Muhammad, sai kuma Busasa Alhaji Aliyu Katuka da Usman Mode, sai Baban Iya Musa, sai kuma J Fresh Jamil, sai Hamza Gadi da Muhammad Sabara Daɗi, sai Jibrin Garba Mai Kuɗi da kuma Abubakar Sadiq Yaya Zero, sai Abdulkadir Jidda, sai kuma IG Bala, sai Bilkisu Ibrahim da kuma Muhyiddin Abdulkarim, sai kuma Jafar Idris Yusuf da kuma na ƙarshen su Lawal Abubakar. Duka anan muka kawo ƙarshen sunaye 27 na Top Fans na jaridar Tambari Hausa News 24. Haka zalika muna godiya tare da fatan alheri ga waɗanda suka samu shaidar karramawa tare da dukkanin masu bibiyar shafinmu na Tambari. Allah ya ci gaba da sada mu da alherinsa, amin.